har yau kuma ina kara faji yan tijaniya ku ji da kunnin ku in na mutu na yafe ka ku zo wurin gawa na kuma cikin dangi na duk wanda ya gayyace su Allah ya isa amin duk wanda ya zo ta'aziyya na na barka da Allah amin ban so ni ke da kaina ban so wanda ke da salatin da yafi na manzon Allah wanda ke da salatin da yafi qur'ani so 6000 wanda in Allah ya bar na su ke gyara wanda ka bar shi annan su ka kama manzon Allah kai sinan ne ne na yafi na yafi na yafi hatta shin kiyama ni ba munafiki bane wallahi ko danji na ne dan dari ka kaka zo shiga daki ka kulle kofa na yafe maka ni ban ma tashin tambaye ka ya baka zo ba kuma wallahi dan anya tashi ranan inda gawa na tashi inda suna ciki na tashi kokuwa sannan koma Allah saka na yafi ku da kuke son batun su kuna jin dadi kowa qul al-haqq min rabbik wa man sha'a falyu'min wa man sha'a قل كل يعمل على شاكلته فربكم اعلم بمن هو اهدى سبيلا ان هذا حنكلي ان هذا وايو كون غني ان هذا حنكلي ان هذا وايو ريغان غشن ده ناي نظري سوسي سنن نسا وغ ريغان الله اكبر والله نا غا ريغونا سون كاي 10 نا دوبا نا دوبا نا غ رواني دبن دبن رواني ما ان ان دورا ان باي بشنتي اجارا اكوما اجارا اجارا سنن نس واتشينغ اكو واتش دبن دبن نسا بي واتشينغ ناي nasa sannan duba wurin yanku takalmin ma hatta boxes da nasa shin da duba wannan zai dace da ni sannan nasa singlet ma ina so kan magana ku yankuri singlet ma shin da nasa bi mai kyau sannan nasa da safe akwai wake akwai shinkafa akwai gunku akwai teba akwai amala akwai tuwo da miyan kuka na bar duka na shashayi da biredi da sausage na yusu mai kenan hankali na to tunda ina yusu hankali hatta ma yanzu ina muku bayani akwai togo akwai benin akwai kaza amma na rasa garin da ni zan zabi in teshe america na je na zauna wurin na duma lamarin duniya na san abinda zan zabi mai kyau tunda na san duniya wallahi haka aqida na san mai kyau Allahu akbar bai yiwa ka san wanga duka ka ce baka gane mai kyau ba bai yiwa bai yiwa bai yiwa na yi misali da kaina ne ban so yi misali da ku ku ce wai mallan na zafi kanmu tunda kowa wani ya sa riga yelo na san yayi nazari ne sannan yasa kai ma ka sa ja kowa she sa baiwa ka ce kamar Allah ka ce wallahi ni Allah na kasa ganewa ne abincin ka da basuriya kake sa baki hujja ya riga yene hujja ya riga ya zo an bude baki an ce muku salatin muhammadul bakari ya fi na manzon Allah in ku ayyan halal ne me kuke yi wurin kuma daga yau kana bin mutum ana cewa bariyo yana zagin babanka ana zagin babanka yana rena babanka bai kaza ba kaga ta ni da wangani ba shikenan rana daya kan idon ka ya kunna babanka raji hujja ya bayyana ko bai bayyana abinda bera yayi ya fi mari manzo Allah wallahi ya rena manzo Allah yayi rija ya kamata bauchi a doki mataki kanshi amma maluman sunna dan in ai wanga bayani yanzu za ku fito ku zo ku yi gyara mun ba ku da Allah amin wallahi in ba don wayan ga mutane ba da mun da sunna ya tafi daga malamin sunna ya sake magana an bid'a su doki suna tutar sunna malamin sunna ahli sunna mun yadda da shi mun yadda da shi ya sake magana a tuce mu da shi in masu shiriya ne Allah shirya da su amin in ba masu shiriya bane ya Allah mun Allah mun basu da kai ya Allah Allah ya isa amin Allah ya isa kun ga beranga she ayan halan kadan ko biyu suka fito suka mai suka nuna kaman ba su tare da shi ko duk da aikin banza yayi amma suna bayan shi amma ku ɗan wayen ku kuna Allah Allah ka tujara malamin sunna ka guda ma duniya Allah ya isa mun barku da Allah mun barku da Allah sunna kuna Allah Allah malami mai wa'azi ji kunya mun barku da Allah kuma hasbunallahu wa ni'mal wakeel hasbunallahu ونعم الوكيل اللهم اكفيناهم بما شئت اللهم اكفيناهم بما شئت اللهم انا نجعلك في نحورهم وي حقري نا يخطب حق سن 225 وي حقري tunda an tauban zo Allah muna rasa hankali mu ko Allahu akbar ya kamata mu kai 3 o'clock insha Allah ma an taba manzo Allah ne ya rena manzo Allah ya wulakanta manzo Allah ya ci mutuncin manzo Allah
yana zaune kuma yanzu haka da iyalansa yana ci yana sha yana zuwa yana komowa na Umar na Abubakar na Ali ibn Abi Talib na Uthman ibn Affan na Abu Ubaidah ibn Jarrah na Abdurrahman ibn Auf na Sa'd ibn Abi Waqqas aina haula'i rijal wa sunan na mu da shemu an taba liman bi kwata taba liman ba ai je ya kwata mana mana ya kwata ka bashi hankuri munafikan banza munafikan gofi an to wanzu Allah kun shiru sam'an na kwance bi da lafiya yanzu akan na muku bayani da yana kwance tumbin na girma har huci da iya zo saboda Allah ku fidda kudi mawaje na ga maku da Allah na hada ku da Allah